Ha! Kanawa, hey, Kanawan dabo, Kanawan dabo, dabo, Kanawan dabo, Kanawan dabo, she from Kano. Kai zo nan. Kawo kudin jikinka. Kai baka ji ne? Kai da akan naira 50 zaka ja mu biyo ka tun daga can hannan? Kada Allah rike. To ai na zata 10,000 da take cikin gama aljuna za ku ɗauka, shi sa na gudu.